kayayyakin gwargwadon halinka ka samu mata shine abu na shida. Abu na bakwai, ka bata ilimi. Ka bata ilimi. Kaga mai wuyar haka yace. Mallam yace kun ji mai wuyar. Ai wani dabara yayi. Da ya auro matar, ita ashe tana islamiya shi baya zuwa. To a islamiya har ta gama qawaidi, ta gama ahlari, ta gama hayatul islam, ta gama arba'una hadisi. Ta shiga riyadus salihin ta yi nisa. Kuma ta shiga iziya ta yi rabi. Sannan aka yi mata aure. To malamin nasu sai yace to in an je gidan miji a dora. A ci gaba. Saboda haka da aka tare ashe da tafanta ta ji wasiyar malamanta. Miji ya zo shikenan da gari ya waye zai fita kasuwa tace malam tsaya mu dan biya karatu. Yace kamar yaya a biya karatu? Tace malamin mu ne a islamiya yace tunda Allah ya sa mana aure muna tsakar karatu waɗanda muka aura su dora mana. To shine yanzu zaka dora mu ci gaba. Shi kuma bai yi ba. Yace to yanzu a gaje nake. Amma ki bari insha Allah daga gobe zuwa jibi za a ci gaba da karatu. Yana tashi maimakon ya wuce kasuwa sai ya wuce makaranta. Da baya zuwa makaranta. Sai ya ce gafarta malam, gobara ta tashi a gidana. Ka taimaka ka kashe min ita. Yace me ya faru? Yace wallahi matar da na auro tana yin karatu. Ni kuma gaskiya karatun nan dama ba na yi. To yanzu kuma malamin su ya ce a ci gaba. To ni da ban yi baya ba na ci gaba. Sai malam yace babu komai, zan koya maka dabara. Yanzu ka je ka samo littafin da take son a yi mata din, samo shi. Yaje ya samo shi. Sai malam yace to ka dawo yanzu, zan biya maka fikira biyu daga farko. Yace malam Aisha ta yi a ci gaba, yace ba ruwanka, ai naka kai ta za ka yi a koma farko. Ka biya masa bismillahi da sunan Allah. Komai za ka fara da sunan Allah. Shiga kasuwa za ka yi, gida za ka tashi, ka yi mata sharhi don karatun ya tsawo. Shiga ban daki da bismillah, in za a fito bismillah, in za a kwanta bismillah, in za a tashi, in za a kulle gida, in za a rufe, in za a hau dabba, in za a sauko. Icen aka zo Ar-Rahmani sai ka ce mata Ar-Rahmani mai rahama ga mammiya. Ta shafi kowa, sai ka ta kawo misalai, wanda aka bashi mota rahama ce, wanda aka bashi gida rahama ne, wanda aka bashi babur rahama ne, zakatun gida rahama ne, waye duk rahama, kai ta mata bayani. Sai ka ce Ar-Rahimu kuma mai jin kan mu'minai a lahira, ka ce to aljanna kenan. Matan aljanna nan duk karkashin Ar-Rahimu ne, samun aljanna, gidajen aljanna, kogin aljanna, waye dan aljanna. To sai ka ce a kwana a nan. A sharhi za ka yi da yawa. Saboda haka aka biya masa, ya tafi kasuwa, ya je ya nete, ya ta nanatawa, shi ma da ya dan kawo nasa misalan ya kakkara, ya sake biyowa ta makaranta. Ya ce malam karatun nan zan a sake nanata min, dan gida zan yi. Aka sake nanatawa, da ya tashi sai ya wuce gida. Yana zuwa, barka da zuwa, tana ka abinci, sai ya ce maza dauko littafi a fara karatu. Abin da ya sa ya haka, kada abin da aka dauko ya zube. Aka dauko littafi ta budo tsakiya, ya ce a kin san kowa da irin tsarin karatunsa. Malamin ku ya faro miki daga farko, ya zo tsakiya, ban san irin sharhin da ya miki ba. Saboda haka ni daga farko za a fara. Koma bismillah. Aga ta ce bismillahir rahmanir rahim, ce a'a karatu ba a yi da yawa. Bismillah tsaya a nan, ai miki sharhi tukuna. Yayi ta sharhi, yayi ta sharhi, yayi ta sharhi. Da kanta da sharhin ya mata, ya ce duk ki rike sharhin nan, tace ai ce to ana a kwana anan. Sai to tana cewa ka ai nayi sa'an miji. Wato da nace bismillah da ya fara mun sharhi sai da na gaji. To kaga in dai ba irin wannan za kai ba, in ba irin wannan za kai ba, ba ka zuwa makaranta, an yi aure kuma an ce ka bata ilimi, kaga akwai matsala. Kuma duk duniya abinda malamai suka ce matakin farko mutum ya karantar da matarsa da kansa.
sai in ba za ka iya karantar da ita ko bata iya ba to kuma dole ka nemo mai karantar da ita dan Shehu Usman dan Fodiyo yana cewa Allah ya masa rahama yace wajibi ne kowa ya koya wa matarsa ilimi yace hatta malamai a ƙasar Hausa suna yin sakaci kan malami ya fito waje yana bada ilimi tun safa har azhar amma matarsa duk garin ba jahila kamar ta kace ga malami yana bada ilimi a waje amma bai taba cewa matarsa bude ahlari bude iziya bude risala bude askari ne karatu ba dama an ce mutum uku mafi yawa jahilai suke mutuwa da matan malam da wan malam da makocin malam shi wan malam gani yake tunda ya girme ka karatun ma ya girme shi ita ko matan malam gani take to ai malam din ma gaba ɗaya na wane nan ko za wani karatu shi ko makocin malam gani yake to wannan makocin na kuma ya zan je in kwanta a gaban sa dama an ce alqurbu hijab na kusa da kai baya ganin darajarka to wannan sai kaga ya kasa amfanuwa da darajar da Allah ya maka sai ga na nesa yazo ya ci moriya na kusa ya kasa amfana to saboda haka shi yasa ilimi malamai suka sa wannan koyar da ilimi shine na nawa shine na bakwai na takwas kula da lafiya idan mata ka bata da lafiya kai ne zaka dauki shigela wasu malamai sun ce sai dai inda ciwon ta zo idan ta zo da ciwon aka yi maka rufa-rufa baka san tana da ciwo ba sai ciwo ya bayyana ko mai cin kuɗi da yawa wannan sai ka nemi taimakon iyayenta kace to ai ba ku gaya mun ba